ki dalla kawai ki dalla ba magana ake miji ba dalla kawai. Yaron nan fa karamin yaro ne, dan Allah ya halicce shi yaro mai kirkirin ya taɓo kayan wannan da kiɗan wancan ne ya ai ba sa shi a gaba zan yi dukan zantsane shi ba. Sai an biya ni, sai an biya. Dai sai wani ba za ka ɗauka ka sata ba. Ta wani zaƙewa yake yana wani fifika na gaya mutane magana. Su ba mutane da kasan tinkiya suke ba sa gani sai an zungure su. Ko me ba ka san ina ruwa. Ko so kake in mun kawo man haja mu dinga bibiyar haja in dare yayi. Ai kuma ai aka zo aka bibiye ta kun ai ba riba. Kina ganin cewa ta yin iska suka tare ni anan bai suka kwace waya. A wannan zaɓen mutane ne ka sara mutane ne ka yanka. A haba mama shida ne kawai aka dan tattaba. Guda biyu ma daga ciki ba sara bane kawai na dan sassoke su ne. In san mutane ne in ba samun mutum da ka sake shi da wuka ba. Ba kina ce ke labulan ta shafa ce to ni billahi ina ji mu terere da rashin mutunci fa tsara na fike gogewa kuma ni da yake kallo na nan gogaggen dan duniya ne ba inda ban sa wannan kafar ta ba a duniya. Wani zubin in kana wani abin dan dini sai in dinga ganin kamar ba yadda tsakanin mu. Ya ga me wannan ba da ban na san shi ba ko wallahi da sai mun tsitsira mai. Kan faɗin ekan nan in dai ishiriniya ce a kai miki ita sako ko ina a fitan miki da ishiriniya ke tana zuba kamar ruwan sama ina gaya miki babu kamar wannan dan mu. Abu ne naku ya taɓa na ɗauki kuɗin ku na biya ala ba ku hakuri shikenan Allah ne shi mai zafin jini ka karfa da in aika yaro a koro min shi ya dawo gida gara min a kawo min ƙara na biya.